له من شر غاسق إذا وقب أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس آية الكرسي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu a yau daren Juma'a. Allah ya sa waɗanda ake wa gafara muna cikin su. Shine daren Juma'a na farko na Ramadanu ko? Allah ya amsa mana, Allah ya biya mana bukata, Allah ya mana gafara. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تو manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya aiko shi sahabbansa sun sha wahala kamar yadda shi ma ya sha wahala, kuma bayan rasuwar dan uwan mahaifinsa shine Abu Talibi, wato mahaifin Sayyidina Aliyu, kuma aka yi rashin wata sa'a ko da yake dai daga Allah abin yake, Allah ya karɓi matarsa a Sayyida Khadija, domin lokacin da Sayyida Khadija ta rasu ma malamai sun ce ba a sallar jana'iza, kuma a Makka ta rasu, a nan kuma aka binne ta a wata makabarta da ake ce mata Mu'alla. To sahabban annabi sun gamu da damuwa, sun gamu da bacin rai. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama an matsa musu, an kuntata musu, har dai ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabi ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi umarnin yi ƙaura, wato ya tafi Madina. To ƙauran nan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, sahabbai wanda suke cikin garin Makka sun ƙara samun rashin jin daɗi saboda azabar ta yawaita, kuma da annabi ya fita da sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sun gamu da abubuwa akan hanya na ban mamaki, wani abin na ban sha'awa. Ban sha'awar shine sun yi ƙaura don Allah, don addinin Allah, kuma sun isa Madina, nan an tsangume su, can kuma an yi musu maraba. Haka Allah yake tsarinsa. Kuma ya tafi da babban abokinsa Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ba a yi ba kuma za a yi masa ba. A dai al'ummar annabi Muhammadu ba za a yi kamar Sayyidina Abubakar ba, kamar yadda cikin al'ummomi ba za a yi kamar ainihin sahabban annabi Muhammadu ba, kamar a mataye na duniya ba za a yi kamar gidan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma mun san akwai uwanmu Hawwa, akwai Asiya yar Mazahim, akwai Saida Maryam mahaifiyar annabi Isa,
alaihi salatu wasalam, akwai hawa'u uwan mumine, uwar talikai kai gaba ɗaya ma zan ce, amma dai gidan annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya taba gidan annabi ya taba annabi, wanda ya taba annabi ya taba Allah, wanda ya taba Allah da shi da Allah in suka yi fada ba ga wanda zai rinjaye, baka dai isa ka rinjaye Allah ba. wallazina hajaru fi sabilillahi, waɗannan da suka yi ƙaura cikin tsaye da addinin Allah, an san ko a nan yanzu ba wai sai waɗancan bayin Allah ba, idan akwai wani abu da tsakaninka da bayin Allah wanda ba su gane cewa kai akan turba kake mai kyau ba, to inda za ka yi ƙaura don tsaye da addinin Allah, sun maƙutulu a matu wajen tsaye da addinin Allah a kashe ka ko kuma kwanan ka yi ƙare, da yarzuqannahumullahu rizqan hasanan, tahir Allah zai musu arziki babba mai kyau, shine gidan aljanna. Allah ka datar da mu. To waɗannan da suka kaula suka bi manzo Allah, ko dai suka mutu a hanya, ko suka mutu a gurin yaƙi, ko kafirai suka kashe su, to inna Allah lahu khairur raziqina, tabbas Allah tabaraka wa ta'ala shine fiyayyen mai arzutawa. Duk wani da zai she maka ungo, to babu irin ungo din Allah. Na'am. la yudkhilannahum mudkhalan yardawna wa inna Allah la'alimun halim. La yudkhilannahum mudkhalan, Allah zai shigar da su wani guri da Allah ya zaba musu, wanda duk ya kaura dan Allah, ko kai tafiya ta dan Allah, kwananka ya ƙare, to Allah ba zai wofintar da kai ba, a'a Allah zai maka arziki kyakkyawa, shine gidan aljanna, kuma ya sa ka wani guri inda Allah ya yarda da shi, wato bayan aljanna kuma ka ga zatin Allah. Wa inna Allah la alimun, ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne ga niyoyin mutane, abinda suka kudirce. Halimun, Allah tabaraka wa ta'ala mai haƙuri, Allah mai haƙuri ne, ya baka ka saba mar, ya baka lafiya ka ce yana da ɗa ka yi masa ƙarya, ya baka ka je ka sha giya, ya baka ka tafi ka yi zina, ya baka ka tafi ka yi sata, ya baka ka je ka keta haddinsa, amma ya kyale ka, to inna lillahi halimun, Allah mai haƙuri ne. Allahu akbar. Halimun, Allah mai haƙuri ne, mai jinkirin azaba. Da Allah yana kama mutane da abin da suke yi, a ce a yau mun yi kaza Allah ya kama mu, gobe mun yi kaza Allah ya kama mu, da yanzu ba kowa, amma Allah halimu. Na'am. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك wannan abu da Allah yake gaya wa duniya gaba daya, yadda ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan labarai na gaske. Waman aqaba, wannan ana magana ne da muminai wanda mushrikai suke cin mutuncin masallata, suke danne musu haƙƙi, suke yaƙarsu. To, haka dai akwai watanni da aka yi magana. Allah ya Allah su gina kashi kuma kashi kawai bigara su da bai sun bugi alaihi ko la yansurannahu Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi nasara, zai ba su nasara. Inna Allah la'afuwun, Allah tabaraka wa ta'ala mai rangwame ne ga muminai, gafurin ya yi musu gafara yakin da suka yi saboda su kare kansu a wata mai alfarma wanda an hana. Na'am.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك wannan duk abin da ake maimaitawa cikin alkur'ani, Allah ya ce kaza a yi, Allah ya ce kaza a bari, don kai mai sauraro ka sani. Yulijul layla, Allah shi ke haɗar da dare fil nahari cikin wayewa gari, wa yulijul nahari fil layli, haɗar da dare wayewa gari cikin dare. Yanzu ga shi mun shiga dare, in an jima kaɗan can bayan awoyi gari ya waye, can an jima kaɗan bayan rana ta fito tana raguwa kuma me dare kuma ya yi. To zalika bi anna ko wa anna Allah sami'un, Allah tabaraka wa ta'ala mai ji ne ga addu'o'in muminai waɗanda suka yadda da shi, suka amince da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Basirin, Allah mai gani ne yanda ya sanya musu imani cikin zuciyarsu kuma ya amsa musu addu'o'i. Na'am. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ذلك wannan abu da Allah yake gaya mana mu yi kaza mu bar kaza, abu kaza yana da kyau abu kaza bai da kyau, wannan nasarar da Allah ya ba mu'minai bi annallaha huwal haqqu, Allah tabaraka wa ta'ala shine mai gaskiya abin gasgatawa. Wa anna ma yad'u, abinda kafirai suke bauta wa min dunillahi ko min dunihi wani Allah ba Allah ba, huwal ba'ilu, wannan gushewa zai yi. Gunki da zaka bautawa, wasu kutattule da zaka bautawa, wata bishiya da zaka bautawa, duk iska ce. Wa anna Allah huwal aliyu, Allah tabaraka wa ta'ala shine madaukaki akan komai. Mana bari mana da Allah ku bari. Alkabi ta'ala shine mafi girma, komai kasa yake da Allah. Allah ne yake dagawa abin da ransa yake, abin da yake so. Na'am. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. ألم ترى كيدا كي جاوا لا الله كي هقولي دم الله كشي wani kai mai sauraro baka gani annallaha anzala minas sama'i ma'an, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa daga sama. Ruwan da yake sauka daga sama ba dan Allah ne yake yin sa ba, da wasu ke ruwa daga sama ko gwamnatoci ko attajirai don su sayar, to fa wata kasar sai dai ta haƙura, ba za ta samu ba. To kai mai sauraro, manzo Allah shi ya san komai. Kai da kake sauraro, shin baka gani annallaha haqiqa ubangiji anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fatusbihu al-ardu muhdaratun, sai kaga kasa ta wayi gari ta yi kore. Da ta riga ta bushe ta zama matacciyar kasa, amma da ruwa ya fara sauka, kai a kofar gidanka sai ga wata ciyawa ma wanda ba kai ka shuka ta ba, ƙwayoyin baka san yadda suke ba, yaya aka yi suka fito, yaya aka yi aka shuka, a'a Allah ne ya fito da su. Kuma an kaba wani garin a bakin hanya sai ka ga waɗansu furanni kyawawa, kuma ba kai ka shuka ba, a'a Allah ne ya wa ƙasar ado. To ita wannan ƙasa da Allah ya saukar da ruwa ta waye gari ta yi kore shar, wata gonar ma saboda koren sai ya yi kamar ya yi baƙi. Inna Allah ladifu, Allah tabaraka wa ta'ala mai tattausan jin kai ne ga bayansa. In ban da ƙudura Allah
yaya za ka shuka dawa ka take ta, ka shuka gero ka take shi sannan kuma ya fito? Kaga wannan yana gwada maka Allah zai tada matattu. Yadda aka je aka binne gawa aka rufe ta, in alƙiyama ta tsaya Allah ya tashe su. Kai ma ka binne dawa matacciya, Allah ya saukar da ruwa daga sama, ƙasar ta buɗe, wani koren ciyawa ya fito ya miƙe har ya yi kara, har ya fidda 'ya'ya a sama. Ana nuna maka yadda kai shukan nan ka take ta fito ta yi 'ya'ya ka cira ka ci, Allah zai tada matattu nan gaba. Allah ke mana gafara. To shine Allah latifun mai tattausan jin kai ne, khabirun masani da abin da yake cikin zuciyar mutane idan ya saukar da ruwan daga sama. Na'am. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. in kana gadara wannan kamfani naka ne, waɗannan gidaje naka ne, wannan dukiya taka ce, bankuna naka ne, kana da hannun jari, a mulkinka ne na ƙaramar hukuma, mulkinka ne na jiha, mulkinka ne na ƙasa gaba ɗaya, a'a kai ne shugaban duniya wanda duk kaga dama ka keta za ka keta. To ana gaya maka lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake ban ƙasa sama da ƙasa na Allah ne, kamfanin naka na Allah ne. Me kake gadara da shi? Kayan da za ka sarrafa kamfani sai an je gona, sai an ɗebo a ƙasa, sai an ɗebo roba, sai an ɗebo ganye, to duk kayan Allah ne. Kai kanka mai tafi da kamfanin sai ka ci ka sha ka yi fitsari ka yi kashi, in ka ji yunwa ma ba za kamfanin ba zai tafi ba. Ana cikin aiki za a ce yunwa aiki a yi break, da za a kwana a kuma kwana a sake kwana, wani zai ce kai ni ba zan iya ba. Sai ka ci abincin Allah wanda ya fito maka da shi daga ƙasa, sai ka sha ruwan Allah. Yanzu jama'a, ruwa ya taba karewa? Ruwa ya taba karewa? Ka taba jin yau an ce gari ya waye babu saniya wanda aka yanka a mayanka? Ka taba jin an ce kaji sun kare? An taba cewa nama ya kare? Wai wa ya sa wa tuwo suna ne? Bahaushe ne ko kuwa? Bahaushe ne sa wa tuwo suna? Ice tuwo. To amma ina yaushe? Shi dan Borno ne ya sa burabusko? Ko ko dan Fulani ne ya sanya wa nono? Allah mai iko mala. Kowane lokaci Allah ya kulle yaumin huwa fi sha'ani. To duk abin da ka gani dinnan lahu na Allah ne. Abin da yake cikin sammai ne mai muke gani a sama. Muna ganin rana, muna ganin farin wata, muna ganin taurari, muna ganin tsuntsaye, don ya gwada mana ma ƙarfin ikonsa. Yadda ya rike mu a ƙasa muke takawa, mu kwanta mai bacci, mai haƙa, mu lulluɓa, mai komai. Awalan mai rau ila ɗairi fauka musafatin. Ka duba ga in gari ya waye, wannan tsuntsayen ba da suke sama sai da suka ci suka ƙoshi fa suke yawo a sama. Sun gama kiwo a kas, sun ci sun je sun ba 'ya'yansu a sheƙa. Kamar yadda kai ma da safe ka ba ɗanka ya tafi makaranta ka tafi kasuwa, to shi ma tsuntsun ya hau sama. In ka lura tun yana haka akwai inda zai je ba sai ya yi haka ɗin ba, sai ya miƙe haka kawai, sai ya dinga haka. Awalla mai rau ila ɗari fako musafatin. Allah ya ce wai kabirna, wani lokacin sai ga ya yi haka. Allah ya ce ma yumsikuhunna illa rahman. Da ya haka din nan kaga bai faɗo ba, ba wanda ya rike shi sai Allah, ba wanda ya rike tsuntsun sai Allah. Kuma da yake keyawar haka yana shan iska, yana kallo kamar irin su mikiya, irin su shaho, irin su shirwa. Allah ya musu ido
suna da saitin ganin abin da za su kama wanda kai ba gani ba, amma yana daga can idan ya makale fuka-fikin yayyo ƙasa sai ya ɗauki wani abin wallahi da kai idan ka bai gani ba, kuma wallahi a kusa da kai shi ya hango amma kai baka sani ba. To duka waɗannan abubuwa lahu ma fi samawati na Allah ne, wa ma fi al-ardi kuma da cikin Allah ne. Kuma kai yanzu ka tsaya ga da yace ma fi samawati, ko jirgin sama da yake tashi sama ya tafiya an Allah ne yake rike da shi. Akwai iska akwai wuta, kai ban da ikon Allah in ban da ƙudura Allah. Jirgin sama duk makamashin kama wuta yana cikinsa, kuma da mai zafi wanda zai kama wuta, kuma ta gaban wutar yake wucewa man, amma Allah ya rike wutar ba za ta kama ba sai in ya so, kuma ya shara a guje ya doshi iska, kuma ya tashi da iskar, kuma ya tafi akan iska. Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam an bashi mu'jiza, iska tana tafiya da shi da rindinarsa tafiyar wata guda awa 6, tafiyar wata ɗaya awa 6, gudu ha shaharun haka ma dawowarsa. Mu kuma al'umma manzo Allah sai ba mu ga jiragen sama nan, ba ma jirgin sama ba, babur ɗinka da kake tafiya da shi yanzu a iska ce take fita a salansa, kuma da taya za ta sace sai dai ka tura saboda mai iska ce a ciki. Allah ya hore mana mu ma iskar, to duk abin da yake cikin sammai da ƙasai to lahu nasa ne. wa inna Allaha lahuwal ganiyyu, Allah modaci ne ga halittarsa. Ana wa Allah tawai, ana wa Allah zanga-zanga, ganiyu ya wadata. In ga gara ma karke sallar ba sai me, yana da mala'iku da tun da ya halice su masallar suke. wa in min shay'in illa me yusabbihu. Kaga bishiyar nan in an jima za ka tuna, in Allah ya so ta kira shi sai ya sauka mata da iska, sai ka tuna motsi, Allah take kira kamar da kai ma kake kiran Allah. To Allah huwar gani mu da shi ne, in ka bauta mar kanka, in baka bauta masa ba me zai same shi? Huwar gani mu da shi ne. Allahu akbar. Hamid, abin godiya ga masoyansa. Shi sa in ka tayi za ka yi sallah kana cewa Allahu akbar, ka ɗauka duk wani mai girma, wani excellency, wani distinguish, wani wanda babu shi, Allah kai ne mafi girma. Me za ka fara? Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, godiya za ka yi wa Allah. Na'am. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. kai mai sauraro, shin baka gani bane? Ai ko ka gani. Shi ma dama annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa wannan baiwar. Yanzu da mu ake mu ji tsoron Allah, mu dinga ganin irin aikin da Allah yake mana. Me muke ba biya muke ba, barkila zai zo ya maka aiki ya dan shafa dan wani abu haka sai ka biya. Kai wannan haƙorin naka da Allah ya dasa ma shi, idan yana ciwo kana so a cire sai fa ka biya kuɗi. Lokacin da ya fito nawa ka bayar? Baka bayar ba. Kalli gabarka, je ka asibiti ka ga masu ciwon kafa, je ka asibitin ido ga masu ciwon ido, je ka asibitin kunne ga masu ciwon kunne.
je ka asibiti wajen masu ciwon fata ka ga likitan fata ya baka sirrin fata, je ka na mahaukata magana kwakwalwa. Duka wannan fa kyauta Allah ya maka, ma sha'a raka baka, yadda ya so ya ɗora ka. Ka je asibiti ka ga hoton kwakwalwa, hotonta kawai ka ga wayarin yadda Allah ya yi, da ko sim card ɗinka na waya, sim card ɗin ka dube shi ka ga yadda yake, bai wuce kan ɗan yatsa ba. Ka ga wani darma da wani zare da wani menene da wani menene, duk fa wannan daga cikin hikimomin Allah aka ɗauka. Alƙur'ani ba abin da ya bari, kuma sirrin yana cikin nan. Kamar yadda idan ka ɗauki katin waya kaso na 200, kaso na 500, kaso na 1000, da gogewa ake, yanzu fari ma ake guda ɗaya a bayyane. Ka tsaya ka ga wanda fa yayi wannan lambobin sirrin fa yana wajensa. In ka sa, in ya baka 6 ka mai da lankwasa ta kai mai da ita 9, ba fa zai shiga ba. Ya baka 6 ka ce bari in ƙara 3, ka lankwasa ka mai da shi 9, ba fa zai shiga ba, kuma baya gurin. Kana nufin Allah zai kyale ka in kai abin da baya so? Kuma kana nufin zai kyale ka haka ba zai ma sakamako ba in kai abin da yake so? To alam tara, kai mai sauraro baka sani ba, annallaha sakhar lakum ma fil ardi, Allah ya hore muku abin da yake bayan ƙasa. In ban da ni'imar Allah ka isa ka ja raƙumi? Idan ya san mayanka za ka kai shi, ya ja da bayan daga kafa sai da gidan bayanka, ba sai dai kuma wani ya kai shi mayanka ba. Amma haka da ce ai mayanka zan kai shi, ina taho ina binka, kuma Allah ya hore ma shi, ina tafiya sallalo kuma in kaga dama maka hau ka more. To alamtar Allah ce ba ku gani Allah sakhar lakum ma fil ardi, Allah ne ya hore muku abin da yake bayan kasa, min al bahaimi wal fulki, ko da jirgin ruwa da kwale-kwale muke amfani da shi, tuka haka ana tukawa, ana haka yanzu ma sai aka samu jirgin ruwa. Kai ban da kudura Allah, kaga kwantina nan da motoci suke ɗaukowa kwantina, wani jirgin suna ɗora masa guda 500,000, sai ya wuta 6 na ɗorawa, kuma gashi a kan ruwan. Da kwantina za ta subuce in ta fada sai ta nutse, amma shi jirgin gashi a tsaye ana masa lodi amma bai nutse ba. Kai ban da Allah wa zai maka wannan? An yi magana sai ku ce China, ku ce America. Ga Qur'ani tintini shekara 1400 yana magana, waɗannan duk bai wuce shekara 200 suka kago wannan abin. Wannan tintini alƙur'ani yake gaya ma, ai alƙur'anin muka saki hisa muke shan wuya, suka rena mu. Kayanmu ne aka ɗauka, aka yi masa kwaskwari ma aka gyara, aka dawo mana da shi muka siya. Kayanmu ne. Wannan yanzu wannan ga suratul naml na tafe, kisar annabi Sulaiman ma ta ishe ka, wanda annabi Sulaiman tururuwa kai, ko kama tururuwa kai ka matsa ta ba za ka ji kukanta ba, amma annabi Sulaiman ina jin magana tururuwa. Kayanka ne duka aka ɗauka. Walfulki, Allah ya hore mana jirgin ruwa, tajari fil bahari, jirgin ruwa yana gudana a ciki akan teku, a hau a ɗora kaya. Shi ma raƙumin shi ma teku ne ta bayan ƙasa, land sea, teku ce ta bayan ƙasa. Raƙumi kayan da zai ɗauka jaki nawa ba zai iya ɗauka ba, kuma abin sha'awa kana jansa kai masa ishi sai ya zauna, kana mar sai ya tashi kuma ya kama hanya ku yi ta tafiya. Kuma Allah ya hore mar sahara, Allah ya hore mar sahara, shi yasa ya masa kafa doguwa
saboda zafin rana, zafin ba zai taba mar cikinsa ba, ya yi sama. Waye kawo kusa na shi? To ku raba mana, ku raba mutane, ku fara bayan ƙananan yara. Ina fata yan uwa suna ganewa, ku yi a hankali. Allah tabaraka wa ta'ala ya hore jirgin ruwa, gashi da za ka zaro zobe ka jefa haka sai ya nutse, amma ga jirgin fa akan ruwa, gashi akan ruwa amma bai nutse ba, da mutane a ciki da kayan abincinsu da inda za su yi bacci da wajen komai na ciki. walfulki tajri fil bari bi amrihi, wannan da horon ubangiji ne. wa yamsiku sama an taqa alal ardi, Allah kuma ya rike sama gabarin ta fado. Yanzu da za a goce wannan filan, a goce wannan kafin dai ku ƙara sani na fita daga nan. Ka ta faɗo mun ko ba haka bane? To amma Allah ya rike sama ba fila. Wannan ni'imar wato ubangiji yana nuna mana ayyukansa don mu ƙara gode mar. Allah yana nuna mana ayyukansa don mu ƙara gode mar. Kage yanzu na ce in ta goce faɗowa za ta yi, amma yanzu banda Allah wa rike wannan. America da muke gadara da China da ina Faransa, Germany, ina ne su ma ka so ganta, kuma halitta ramin bulur. Yanzu wannan silin din gashi kaga ya bule, kaga ya yi tsatsa, kaga ya yi hazo, kaga ya yi gizo-gizo, amma sun marji ilbasar karrataini daga kanka sama. Ka taba ganin sama ta tsage? Ka taba ganin ta karkace? Ka taba ganin wani ya zo ya ce saman nan tana bukatar gyara? Jama'a duk Allah, mutanen fage ku yi hakuri, daidai saman nan taku akwai dan tsaga, injiniya zai zo ya duba, ku koma wajen brigade. Ka ma taba ji? walfulki tajri bil bahri bi amrihi wa yamsiku samaa, Allah ya rike sama gabarin fadowa zuwa ƙasa illa bi izini, sai da yaddarsa. Inda ya yadda ta faɗo sai ku hallaka. Inna Allah bin nasi, haƙiƙa Allah dahir, Allah tabaraka wa ta'ala la ra'ufur rahim, mai rangume ne, mai tausayawa ne ga bayansa. Yadda ya so Allah, yadda ya hore mana dabbobi ga shanu, kaga da Allah ya magana dabbobin nan, Allah yana son adalci. Da masu mulki suna adalci da ba haka ba. Da masu mulki suna adalcin da makiyayi yake wa dabbobi adalci. Bafulatani guda ɗaya, shanu guda 100, ya makale sanda ya wuce gaba, suna bin sa a baya, saboda adali. Idan ya daga sanda, ba sanda zalunci ba ce, sanda ce ta ladabi. Ku yi nan, ku dawo nan, ku bi can, ku yi nan, ba ta duka ba ce. Da saniya za ta haihu yanzu, shi ya isa ya tsunguna ya ɗauki ɗan ya rataya a wuya don a yi sauri. Amma kai ka je mana, ka je ka nemi ka rataya, ka ɗau ɗan ka rataya. Anya za ku zauna lafiya? Ba za ku zauna lafiya ba, tun ku za ta yi. Amma saboda shi adali ne, ya tsuguna ya ɗau ɗan. To shine Allah ke gaya wa duniya gaba ɗaya, inna Allah la ra'ufur rahim. Na'am. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. وهو الذي تبارك وتعالى
ayyukansa masu albarka wanda ya kamata mu tsaya mu nutsu mu yi tunani cikin lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Yace wa huwa allazi, Allah tabaraka wa ta'ala shine a hayaku ko shine raya. Wai kai da yaya kake ne? Da kai in ana magana kirin sha kai jama'a wanda fa ya taba mu dinnan sai mun taba shi. Ayya Allah sarki, an san ko mu suwaye jama'a, kun san ku ni ko waye? A ka ce masa ina san ka, ce waye ni, ka ce farkon ka mani karshen ka mushi ko ka wuce ka ne? To da ma fitsari ya kama ko bayan gida yanzu na sai ka dinga gumi sai ka nemi shadda kana gadara wai kai waye. A'a, sun ku yadda kanka ƙasa ya haƙuri. wa huwa alladhi, Allah tabaraka wa ta'ala shine a hayakum, wanda ya raya ku da babu ku. Ai da ba kai kuma ka zo ka zama kai din. Sun mai yumitukum, sannan zai karbi rayukanku lokacin da kwanukanku suka gari. Sun mai yuhyikum, sannan ya tashe ku ranar alƙiyama. Innal insana lakafurun, kaga mutum kafiri mai jayayya ne da ni'imar Allah. An masa nasiha ya ƙi karɓa, an ja hankalinsa ya ji tsoron Allah ya ƙi. Innal insana lakafur. To mukan Allah da iko, mukan mun yadda Allah mun yadda, Allah mun yadda, kuma Allah mun tuba, kuma Allah mun gode. Na'am. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. Shakiyan Makka suna cewa Muhammadu ya hana a ci mushe, bayan ku mushe yankan Allah ne. Wai dan mene da zai hana a ci mushe? Ai mushe yankan Allah ne, wannan ku mutum ne yanka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da kulli ummatin ja'alna man sakan, kowace al'umma mun sanya mu suna da shari'ar su irin wadda ta dace da su. Hum nasikuhu, wanda sun riga suna amfani da wannan shari'ar. Fala yunazi'unaka, kar ka tsaya ka yi jayayya da su fil amri cikin lamarin yanka. Wada ila rabbika, kai kira zuwa ga addinin Allah. Innaka ala hudan, Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kana kan addini mustaqim, addinin nan na Allah wanda yake miƙaƙƙe, wanda babu karkacewa a cikinsa. Na'am. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. وإن جادلوك، idan suka yi jayayya da kai shakiyan Makka ko shakiyan yanzu ma cikin lamarin addinin musulunci, faƙul, Allah ce masu Allahu a'lamu, Allah ne mafi sani bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa, zai muku sakamako akan aikin naku. Amma wannan ayar kafin ayar yaƙi ta sauka, da ayar yaƙi ta sauka, ya yi wa nabiyu jahidul kufara, sai aka dakatar da wannan. Na'am. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. duk abubuwan da kuke mutane muke aikatawa, ko mai kyau ko marar kyau, Allahu mai wannan suna baya ba da aro, kun babu kamarsa, shi kadai ne wahdahu la sharika lahu. Allahu, Allah tabaraka wa ta'ala mai wannan suna, ya kuma bainakum, zai hukunci tsakanin ku ranar alƙiyama. Shi kadai ne zai ce ku zo, ya kirawo ya ku ƙasussuwa daddagaggu, jijiya tsinkakkiya, rayuka da suka bar jiki, ku haɗu ku tashi. Shi ke magana ta ƙari.
Allah sarki, Allah ka sa mutu da kalmar shahada. Wanda Allah ya rufa mara asiri, wanda Allah ya rufa masa asiri ya mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya yi sa'a. Wallahi duk fafutukar da ake duk wani waliyin duniya, a duba annabi Yusuf alaihi salam yake cewa rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith ci fadar samawati wal ardi anta wali fi dunya wa la tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. Annabi Sulaiman har matsayin da Allah ya bashi yace rabbi gafirli, kafin ya tambaye mulkin sai yace rabbi gafirli, Allah ka yi min gafara. Kowa ita yake bukata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo karshe mai yake cewa ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la ya rabbil alamina. Ita kanta a saida Aisha ta ce daga nan na gane cewa manzon Allah ya zaɓi lahira. Manzon Allah ya zaɓi lahira kuwa bayan duniya. To Allahu mai wannan suna shine Allah tabaraka wa ta'ala, shine zai hukunci baina kuma tsakaninku ranar alkiyama, ya saka wa muminai da imani, kafirai fa su kuma ga matsayinsu. Fima kuntum fihi taktalifuna, cikin abin da kuke sabani na daga lamarin addinin musulunci. Wanda ya yadda ya ba da gaskiya da Allah ya rage nasa, wanda ya saba wa Allah ya rage nasa. Na'am. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ألم تعلم كيف سولارو بكي سنيبا أن الله يعلم ما في السماوات والأرض. Allah ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai. Masu bincike ma suke harba kumbo a ce sun je wasu taurari, sun je ina. Wannan in Allah ya so su je gurin tauraron, in bai so ba ya kyale su ya musu, ya halicci wani abu mai kama da tauraron su hau su sauka, su gama sha'aninsu su dawo. Sama da ita Allah ce. Kafin haihuwar annabi Isa alaihi salamu, aljanu suna hawa sama, suna satoji saboda mala'iku suna magana. Wannan shekara mulkin wani ne, shekara mai zuwa wani, wannan shekara mulkin wani ya ƙare, wannan shekara wani zai mutu, wannan shekara za a yi kaza a gari kaza, wannan shekara duniya za ta yi kaza. Shine idan aljanu, idan mala'iku suna wannan magana, sai aljanu su sato wannan jin. Shine dama aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya rasulullahi, ai irin waɗannan bokaye da masu waye suna jiyowa, sai ce ai shaidanu ne suke laɓewa suna jin abin da mala'iku suke faɗi, su kuma su sako duniya su gaya wa 'yan duba. ɗan duba ga gaskiya guda ɗaya ya ƙara ƙarya 9 ko 100, kuma gashi abin sun faɗa za a yi, shi kuma ya faɗa za a yi. A'a, satoji suka yi daga mala'iku, ƙarya yake yi. To kuma irin wannan dama idan sun kai wannan matsayi, sun fita daga tsarin Allah, sun koma matsafa. Mun sun yi dama ba sa ma sallar, ba su ma amince da ita ba. Allah ka kiyaye mu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa duniya gaba daya, alam ta'al anna la ilaha fi samawati wal ardi. Allah ya san abin da ke sammai da ƙasai. Inna zalika fi kitabin, duk abin da yake sama da ƙasa yana nan a rubuce a lauhul mahfuz. Allan Allah, lauhul mahfuz, Allan Allah. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi sama da ƙasa, dan da ba ita, kar kuma ka tambaya ka ce to da sai me, a ba ruwanka, kai dai ba ka ganka ba, kuma ka ga babanka, za ka karka tambaya ya aka yi babanka. To shedan ne yake zuwa sai ce maka waye halice ka, sai ka ce Allah. Waye halici babanka, sai ka ce Allah. Waye halici babanka, sai ka ce Allah.
sai shaidan ya ce waye Allah, to annabi ya ce da kaji wannan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ka ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay'in alim. Ina zuwa shaidan yayi maka irin wannan abin, yayi maka waswasi a cikin zuciyarka, to karka yadda, yi kokari ka watsar da shi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa duniya gaba daya komai da komai nasa ne. Inna zalika fi kitabin, da Allah ya yi alƙalami ya yi lauhul mahfuz, sai ce alƙalami ka yi rubutu. Alƙalami ya ce Allah mai zan rubuta, ya ce ka yi rubutu abin da za a yi da abin da aka yi da wanda za a yi. Ina nan komai a rubuce a lauhul mahfuz. Da wani abu zai fada idan ka ce wash, ina nan a lauhul mahfuz, Allahn Allah. Za ka yi mamaki, dukkaninmu nan gaba ɗaya yanzu sunan mu kwafi ɗin fayil ɗinmu, master list ɗin yana hannun mala'ikan mutuwa. Duk wanda kwanansa ya ƙare zai gani. Kuma karka yi mamaki, cikin ƙifta ido zai sakko ya karɓi ran. Balle ma yana da mataimaka. Kuma wani abu da zai baka sha'awa, sa talabijin a gabanka mai dish, wanda za ka ɗau remote control, in ka ga dama ka taba maka, kan ƙifta ido maka ta kawo, kuma live, kuma makance, kuma ka'abace, masu ɗawafin kuma su ne. Shan za ka ce Madina nake so, ka taba ƙit Madina, ga masallacin manzan Allah, ga ma inda annabi yake a kwance. To in dai mai ilimi mai rigar sana'a ya yi wannan, ina ga Allah mai kumfai kunu, ina ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kumfai kunu. Shi yasa ake cewa da za mu daure mu tsaya ga Allah, mu tsaya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ba mu haɗa shi da abokin tarayya ba, kai da mun ji daɗi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna wannan allo nasa, lauhul mahfuz, ma kana wa ma yakunu, abinda ake da abinda za a yi nan a rubuce a wannan Allah. Wayar hannunka yanzu in kaga dama, in za ta iya ɗaukar sunan mutum 1000, sai ka rubuta sunan mutane 1000 da lambar wayarsu. In ya bugo lambar ta fito, sunansa ya fito. In ka buga masa lambar ka ta fita, sunanka ya fita. Wannan kenan wani abu ne kamar kan ɗan yatsa. Yaya Allahn Allah mai tsawon tafiyar shekara 100 faɗinsa. Wannan allo ne ɗan ƙarami na wayar hannu. Kuma abin mamaki, wayar hannun ma yanzu an ajiye maganar dish, an ajiye maganar wani satellite. A aljihunka yanzu da kana da data a wayar hannunka yanzu, sai ka buɗe ta, ina nan a cikin aljihunka amma baka sani ba. Ba wai ubangiji ba, a'a ni kaina Tijjani ina nan a aljihunka. Buɗe wayar hannunka yanzu in kana nesa ko in kana kusa, in akwai data ka buɗe YouTube, ka rubuta Tijjani Bala Kalarawi, duk wannan karatun da muke a nan zaga ya fito wajen guda 100. Ashe ina nan a cikin aljihunka, amma baka da adireshin da za ka kama ni. To wallahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye guda 99 kaɗan kenan. Roƙi Allah da su, ka ga abin da Allah zai ma. Kayanmu ne ake masa kwaskwarima, a kwashe kayanmu a je a yi masa kwaskwarima kuma a kawo mu siya. To wannan Allah tabaraka wa ta'ala komai nasu yana nan a cikin Allahnsa. Me yace gaba? Inna zalika Allah yasir. Wannan abu mai sauki ne gurin Allah. Na'am. ويعبدون من دون
الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس له به علم وما للظالمين من نصير. duk wannan abu da Allah yake gaya wa mutane su kyautata tsakaninsu da Allah, mu ji tsoron Allah, mu kyautata tsakaninmu da iyaye da makota da abokan zama da sada zumunta da makamantan wannan. Ya kamata mutane su yi tunani wa ya abuduna, shakiyai suna bautar wani Allah ba Allah ba, malami na zulbihi sulbanan, wanda Allah bai saukar da hujja wajen bautar abun ba, wa ma laysa lahum bihi ilmun, kuma ba su da sani cikin bautar gunki. Wa ma lizzalimin min nasirin, ba wanda zai taimaki azzalumai idan Allah ya kama su yana musu azaba. In fara kiyama ta tsaya Allah ya kama azzalimi yana mar azaba, ba fa wanda ya sai kwace shi daga hannun Allah. Gara mu daure mu yau ta istighfari da salatin annabi Muhammad. Na'am. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. duk wannan abu da ake ta yi jama'a, kokari mutum zai gyara tsakaninsa da Allah. Kun ga abu biyu a jikin mutum ya fi komai hatsari, sai dai na uku. Kaga harshe kai hatara da shi. Duk jiki idan gari ya waye sai ya roƙi harshe kada ya yi abin da zai zame masa musiba. Harshe na ciki ana dukan kai, ana marin fuska, ana naushin ciki, ana buge kafa. Waye jawo? Harshe. Kai hattara da zuciya. Annabi ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau duk jiki ya yi kyau. A cikin jiki akwai tsoka, in ta yi kyau duk jiki ya yi kyau. Idan ta ɓaci fa duk jiki ya ɓaci. Ala wahiyar kalbu ko? Zuciya in ta yi kyau komai ya yi kyau, za ta gaya ma wane karka yi sata, akwai hatsari. Wane karka dake shi, akwai hatsari. Wane kada ka kashe shi, akwai hatsari. Wane in ka sha abin nan za ka yi maye ka bugu, akwai hatsari. Wane in ka sha abin nan akwai guba, za ka mutu. Wane in ka sallah raka'a kaza za ka samu lada. Wane rabu da matan banza tafi wajen matarka. Wane karka ci amana, ya baka amana, karka ci amana. Wani in ta yi kyau jiki ya yi kyau, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Mu yi ƙoƙari yan uwa mu kula da sallah, sallah ba ta samuwa sai da tsarki ba zai samu ba sai da ruwa mai kyau. Alwalan nan da muke yi kullum, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwala da sallah kamar gari idan ya waye, kai wanka da safe misali karfe 6, karfe 1 na rana kai wanka, karfe 4 kai wanka, karfe 7 kai wanka, karfe 8 kai wanka ko 9, anya za a samu datti a jikinka? To haka in kana sallolin nan guda 5, haka Allah yake wanke ka daga dauda fiye da yadda kake alwala ka zo kai sallah. Shi musulmi mumini masallaci idan ka ɗau ruwa za ka yi alwala, wannan hannunka da ka wanke, wannan ƙananan laifukanka da ka wanke
Allah ya yafe ma da wannan in ka kurkure baki ƙananan laifuka da kai magana da bakinka Allah ya gafarta ma. In ka shaƙa ruwa ka face gashi duk muna haɗuwa da mata a ofis, ga kujerata ga ta sakatariyata ko ga abokiyar aiki na ta shafa turare ta shafa mai ƙanshi, ga ni a kusa da ita ina jin ƙanshin. Shaƙa ruwa ka face zama muke na larura, abin fa duk bai kyale mu ba, muwa masu azum muna nan a cikin an samu board member kaza dilan na ma a wani gari. Shi ne kake mun dariya? in na gina masa in ki faɗa to me za ka ce kuma? Aka sa wani abin nan wai za mu dudduba abu kaza da kaza, in muka yi abu kaza ya zama kaza, in aka yi kaza to za a je a ci abinci. Aka zo cin abinci sai wata zo mata aure ce fa, ni ma da zan zuba ban samu albarka a zuciya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aka zuba min, bayan an gama duk an kaddamar da mu sai aka ce za a yi hoto, sai ta ce ni kusa da malam zan tsaya. Kuma ba duniya nake nema ba? Ai duniya ce. Kar ka halatta irin wannan, ka yadda cewa laifi ne amma kar ka halatta. Kuma aka yi hoton ita tafi da shi, na tafi da shi, ta tafi da shi, dukanmu duk muka zama hoririya jim. Ice kai ma hoririya ta ba da za ka yi. Idan matan ne yanzu ka ce ga wata nan ta taho, bari ka kawo da idanka, in ka wawaya ka hudu za a gani, in ka ga hudun ka ce ka kauce dan 10 ne, ya za ka yi? To wajen face ruwa a hanci ka face dan abin da ka sansana dan ba fa can ba. Wanke fuska, abin da ka kalla ƙananan laifuka Allah ya gafarta ma. Haka wanke hannu, abin da ka ɗauka ko ka taɓa ƙananan laifuka ba babba ba, Allah ya yi magafara. Ka shafa ruwa a ka, ba za ka dawo da shafar ba sai ka fita daga laifinka, kamar yadda macijiya take fita daga saba. Ka shafa ruwa a kunne, waƙoƙin banza gashi nan yanzu ka gani duk musiba ta zama musiba. Yaro yana tafiya da wani abu a kunne, ina tafiya shi kada yana rawa, kana masa hon da mota baya ji, ina jin kina rawa yake yi. To shi ma haka nan wanke ƙafa, ka tattaka ka je wani guri amma baka yi babban laifin ba, ɗan ƙanana ne, Allah ya ma gafara. Shi sa wannan salloli guda 5 annabi ya ce kamar ruwa ne yana gudu a ƙofar gidanka, kai wanka da safe, kai da rana, kai da yamma, kai da daddare, kai can dare, haka Allah yake gafarta ƙananan laifukanka. Manyan laifukan su kuma sai istighfari da kamun kafa da salati ga annabi Muhammad. To duk irin waɗannan shi me yasa manzo Allah ya ce ya hana a tafiya, mace ta tafiya ta kwana 3 sai da muharraminta, ko maka za ta sai da muharrami, ɗanta ko ƙaninta, amma banda ƙanin miji, banda ɗan uwan miji, banda ɗan uwanta da suke abokan wasa, ɗan wa da ɗan gani, shi ma addini bai yadda su tafiya tare ba. To ya za a yi? Ina gaya muku irin wannan abin. Wata rana irin wannan kwamitikan da muke shiga na neman girma, karfe 1 dare an soke mu a manyan hotel, mun yi mitin tun dare an kare, sai ana kwankwasa mun goba, wace ta ce malam ni ce, wani abu ne ya daure mun kai malam, na rasa da zai, karfe 2:30 na dare. To kai to yanzu kai ustazu 2:30 na dare a kwankwasa ma kofa, wani ya leko ta windo ya ganku, sai dai Allah ya karbe ka. To duk wannan sai ka fada, kuma tarko ne na makiya addini. Shi yasa yanzu matan suke cewa duk abin da namiji ya mace ma za ta yi, ai su suke turo su. Kuma nan gaba kaga wannan dan majalisa, kaga sanata,
ba dai suna hawa mota ba yanzu in kira suna hawa mota ko sun fara tuka jirgin sama annabi ya faɗa ai ba sun fara manyan kasuwanci ba ta je china ta je dubai ta je ina ba wai an hana ba ne a'a alamomi ne na alƙiyama har ma mace za ta taimaki mijinta a kasuwa matarsa ce ta taimake shi a kasuwa ita ma ta je ta taimaka wa mata kamar da shi ke taimaka wa maza su yi kasuwanci ta hau jirgin sama ita kadai ta tafiya ta je ta suwo ta zo ta sayar duk alamomin alƙiyama ne babu yadda za ka yi manzo Allah ya ce ƙarshen zamani matansu nisa'uhum kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin gashi da hadisan manzo Allah matansu suna yawo tsirara ga tufa amma tsirara suke yawo kansu kamar tozon raƙumi ta gyara kai ta taje ta yi ɗaurin ɗan kwali ta yi menene wanda in ka ganta dole kai sha'awa annabi ne ce ina cewa la yadkhuluna aljannata ba za su shiga aljanna ba mu ga mu kanmu gaskiya mu yadda laifi muna laifi Allah mun tuba amma wallahi kar mu halatta matar ka ce za ta tafiya da excellency za su je su kwana 7 kenan sai sun dawo Allah wakil to me za ka ce to ai ina zuwa kai fa ka auro ta ta yi digiri kila ma ta yi na 2 kila ma ta yi na 3 ka aje ta a gida ka bata mai kuka za ta unguwa ta hawa da sau ko kuma ka je ka ce bari in je in aje ki in yaso in kin dawo kiya nemi hanyar dawa tana ganin ta yi ilimin da za ta hau mota ta yi ilimin da za a bata gida kai fa ka ɗebo ta da kanka ba mai gida ina so in gaya maka wallahi na samu wani assignment zan yi tafiya jibi amma a yin visa zan tafi london akwai wani course da rami kwana 4 sai ka ce tare za mu tafi ta ce kai ba ma'aikaci ba ne sai ka yi rake a iyafar in ka dawo wani da gina kai ce wallahi na raka hajjiya ta tafi london to babbar magana sai ta dawo na san wani ba zai ji daɗi wannan abin ka san manya ba sa san irin wannan Allah ya sa ina da gero na da shinkafa ta na mu je aya karshe ko sauran minti daya na an karanta wa za tu lalai ma ta menene mai za tu lalai ma ta ai wannan ba za ta fassaru ba yau sai dai gobe Allah ya mana gafara Allah ya sa mu cika da imani Allah ya kyauta karshen mu Allah ya sa bayan mu tai kyau Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta Allah ka yi mana gafara Allah ka sa mu karfin zuciyar mu dan albarka annabi Muhammad mu yi istighfari 10 Allah ya fi mana ka ce mun ji su baka malam ya baka shinkafa usaina a baki shinkafa usaina istighfari 10 Allah ka gafarta mana fatiha salatul fatihi Allah ya jikan iyayen mu da kakanninmu Allah ya sa aljanna makomar su idan mutuwar mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani shafa'atul kubra Allah ya sa annabi ya cece mu talauci kafirci Allah ka kiyaye mu إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين أكوي حليفة كبير مال عبد الله سرقاد الله يمسى رسوله أكوي حليفة كافنغا الله يمسى رسوله akwai wanda muka bude makarantar nan da shi alai shehu rabi'u
Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rama cikin kabarinsu, mai sa iyayenmu a ciki wannan dare na juma'a na farko cikin ramadanu. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ka shafe laifukanmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka inganta zuri'armu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka tsare mana ƙasarmu, Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu, Allah ka tsare mana al'ummarmu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka biya mana bukata don albarka annabi. Wannan makaranta ta mu Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya biya mana bukata don albarka manzo Allah. Sirrul Fatiha. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك فيك.